Labarin wani mai kuɗi da ya yi abin mamaki. Wata rana ne wani mai kuɗi da ‘yarsa suka je wani gurin cin abinci. Bayan sun iso, sai mutumin ya nemi a kawo masa wani abinci wanda bai da tsada sosai, amma ‘yarsa a kawo mata abinci mai tsada mai rai da lafiya. Bayan sun gama cin abinci, sai wata mata ta zo domin karɓan kuɗi. Bayan mamaki da ya cika ta akan wannan shahararren mai kuɗin garinsu, aiko sai da ta tambaye sa cewa me yasa a matsayinsa na babban mai kuɗin garin, amma ya ci abinci irin wannan bayan ‘yarsa mai tsara ta ci. Sai ya ba ta amsa kamar haka: ita ‘yar babban mai kuɗi ce, ni kuma ɗan mai faskare. Darasi: duk kuɗinka kada ka manta inda ka fito. Tura wannan bidiyo ga abokanka domin su amfana da shi.